Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa barkamu da haka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan hanya mafi sauki da zaka sa budurwanka kishi akan ka ta WhatsApp. Guys, abin na ba da citta. Dan haka yan uwa ku biyo mu domin ganin haka. Kafin haka yan uwa dan Allah idan bidiyon mu na burge ku kuma kuna amfana ku daure ku danna mana subscribe don mu sanar da ku a duk lokacin da muka daura sabon bidiyon mu. Misali kamar wannan chat din kun ga wannan chat din gashi a nan gurin kun gani sunan Khadija gashi nan alamu tana typing Ebi ke naji wai Sadiya na maka wulakanci ko kun gani ita tai wannan kire gani nan kun gani ga an sanar ta bada ƙarshe kawai ka bar ta daman ba ku dace da ita ba ka fi ta kyau ina son ka kun gani wannan chat din kun gani yanzu in budurwan ka ta ga wannan chat din ya kake tsammani to wannan chat da kuke gani ƙarya ne kirkiran shi ne ni ne na kirkire shi daga hoton typing da komai ni na kirkire shi ban hada baki da kowa ba ni ne na kirkire shi da haka in ku biyo mu domin ganin yadda za ku yi kuma za ku kirkire irin wannan domin ka kirkiri fake chat irin wannan kana da bukatan ka shiga Play Store idan ka shiga cikin Play Store ɗinka za ka yi download za ka install wani application mai suna fake chat gashi nan fake chat to kana searching application mai suna fake chat gashi nan wannan application nan gashi nan fake chat conversation to in ka shige shi sai ka install din shi to idan ka install din shi sai ka bude idan ka bude ya gan shi kaman WhatsApp to da farko idan ya bude zai rubuta a nan gurin zai rubuta maka fake chat to zaka yi canza kana danna shi kai ka canza yau gashi nan ka mai da shi WhatsApp to in ka mai da shi WhatsApp to sai ka zo idan kana so ka creating fake chat sai ka danna nan gurin idan ka danna nan gurin to gashi nan inda aka sa ne sai ka sa sunan da kake so ka creating chat mai shi misali to anan kuma gashi nan inda aka sa photo shi ma sai ka sa hoto ka zaɓi hoton da kake so ka sa anan kuma gashi nan in kana so online ne a wurin ya nuna online ne in kuma kana so ya nuna chat ne gashi nan da typing ne gashi nan sai ka danna kowanne in online ne ka sa zai nuna online a wurin nan in kuma typing ne kowanne misali gashi nan sai kai saving to kana saving in ka shiga gashi nan zai bude ka gani typing sai ka danna misali idan misali kai kake so ka fara chat da farko misali ka ce hello to sai ka danna kawai sai kai send it idan kuma kana so ka yi reply misali ita kenan kamar misali ita ta yi reply sai ka rubuta hi in ka rubuta hi to ga wannan alaman sai ka danna shi kana danna shi kun gani ya rubuta alaman ka kai chat ta yi reply haka nan ka gani duk wani chat da kake so kai creating sai kai amfani da shi kai creating duk wani irin fake chat da kake so bayan ka gama chat din ka gama creating to sai kai screenshot din shi kai screenshot din ka sai ka tura ma kuma wa kake so ka tura ma kun gani ba ma iya budurwanka ba zaka iya misali ka yi ma wani April Fool haka nan ko kuma zaka iya dai mocking wani haka nan da wannan chat din idan wannan bidiyon ya burge ku kuma kun amfana da shi da Allah ku danna mana subscribe saboda mu sanar da ku a lokacin da muka daura wani sabon bidiyo makamancin haka